Na san ko da yaushe kana neman yadda za ka riƙa samun kuɗi, to ka kalli wannan bidiyo. Friends, a cikin wannan bidiyon zan yi bayanin yadda za ka fara YouTube har ka kai ga samun 100,000 a wata ko fiye da haka. Yan uwa, yi mana subscribe da liking da sharing na wannan bidiyo. Kafin ka fara YouTube ya kamata ka fara gano wani irin content za ka fara yi, kamar comedy, interview, tutorial, review, games da dai sauransu. Sannan ka zaɓi wanda kake son fara, wanda za ka fara domin samun mabiya. Kai sign up a YouTube account, sannan ka buɗe channel da sunan da kake so, wanda za ka dinga ɗaura bidiyoyinka a ciki. Kayan aikin da ya kamata ka fara da shi kamar camera, microphone da tripod, amma idan har baka da wannan kuɗaɗe, za ka iya farawa da abin da ke hannunka ko da wayanka ne da earpiece. Ka zaɓi abin da za ka fara yi, sannan ka ƙirƙiri yadda za ka yi tsarin content naka. Ka zaɓi me za ka fara yi bidiyo a kai, sannan ka mai da hankali a kai, ka dinga ƙirƙirar high quality content. Ka yi recording sannan ka yi editing na bidiyoyinka, domin yana da mahimmanci. Ka yi amfani da hanyoyin editing masu kyau domin samun mabiya da samun watch hours, domin idan har kana yi wa bidiyoyinka editing, kowa zai ji daɗin kallon su. Kai sharing na videos naka a all social media platform kamar Instagram, Twitter, Facebook da dai sauransu, wanda za ka riƙa samun ƙarin viewers da subscribers. Domin samun ideas wanda za ka dinga amfani da shi a channel naka domin samun subscribers da viewers da iya shirya videos da dai gina channel naka, kai subscribing na wannan channel ne. Yan uwa, nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta da liking.